Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da kasancewa da GZ Tech TV. Yau za mu bayani akan wani application da zai baka dama domin ka rarraba application da kuma inda zai baka dama ka yi creating na application. So application da za mu yi amfani da shi ga shi wannan application ne wanda za mu yi amfani da shi Apple Chronic Plus Plus. So wannan application gaskiya yana da matuƙar amfani. So bayan ka yi downloading application nan ba za ka same shi a cikin Play Store ba, maybe sai zuwa cikin Chrome browser. Anan ne za ka samu application. Bayan ka yi downloading application kamar haka sai ka zo ka buɗe cikin application ɗin. So wannan application kamar yanzu ka ce kana da WhatsApp, so WhatsApp in baka so kana da number guda ɗaya kana so ka rarraba WhatsApp naka ya zama na da yawa da haka. Wani kana wani aiki da shi daban ta can, wani kana aiki da shi daban ta can. So wannan application ne zai baka dama domin ka rarraba wayannan application ɗin. Yanzu kamar a ce ga shi nan wajen Galaxy mu ne. So kamar yanzu wannan Galaxy ne muna so mu raba shi kamar a ce guda biyu. So wannan application in zai baka dama domin ka rarraba wannan application ya zama na guda biyu a wayanka. So amfani wannan application ne sai ka zo bayan ka danna ka sai ka zaɓi guda nawa ne kake so ya rabu. So kamar yanzu a ce mu guda biyu ne kawai muna so ya rabu, sai mu danna saving gashi nan sai mu zo mu danna good ɗin nan. Za ka ɗan jira shi. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing kana ka danna mana alamar karrawa kana zai bada dama duk wani sabbin shirye mu za ka dinga samuwa. So amfani wannan application shine yanzu kamar ce kana da WhatsApp, so kana so WhatsApp naka wani kana aiki ka rarraba shi ya zama na ka buɗe shi da namba guda ɗaya. Kana da WhatsApp sai ka raba shi gida biyar haka, so sai ka buɗe shi da namba guda ɗaya. Wani kana wani aiki da shi daban ta can, wani kana aiki da shi daban ta can. So wannan application zai baka dama domin ka rarraba wannan application. Bari mu ɗan ja shi domin ya buɗe. Ba wannan application kaɗai zai rarraba maka, ko wani application ne zai rarraba maka wannan. Kaga yanzu haka na riga da ya rarrabu mana sai mu danna installing. Za mu ɗan jira shi kaɗan mu danna installing ɗin application. So bayan rarraba application kaɗai ma wannan application in zai baka daman domin ka yi creating na application naka na kanka. In dai tabbas kana so ka yi creating na application naka na kanka, wannan application in zai baka daman domin ka haɗa application naka na kanka. Bari mu ɗan jira shi dai kaɗan. So kun ga application da muka yi creating na shi. Wannan shine application da muka yi creating na shi. So idan kun duba nan wajen zuwa kadi ga shi nan Galaxy ga asali na waya na anan, so ga wanda na yi creating na su anan kuma guda biyu. Ko da a ce WhatsApp ne ko wani Facebook ko me in dai tabbas za ka buɗe za ka yi ka rarraba shi. So wannan ga shi nan wanda muka yi creating na shi kuma application in zai aiki. Kun gane ga shi nan. So ga wannan ma na biyun ma zai sama number kai ga na farko ga na biyu. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel namu muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing kana ka danna mana alamar karrawa kana zai bada dama duk wani sabbin shirye mu za ka dinga samuwa. So wannan application gaskiya yana da matuƙar amfani don saboda application zai baka dama domin ka haɗa application naka na kanka inda kana buƙata. Za ka yi copy ɗin application ne sai ka ciccire masa wani abubuwa sai ka sassaka maka application naka. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing kana ku danna mana alamar karrawa kana zai ba mu ƙwarin gwiwa mu sake kawo muku wasu bidiyoyi. So kun ga wannan application na wanda na rarraba so ga WhatsApp nan. So kun ga gashi nan wanda ni na yi kenan. So gashi nan kuna gani WhatsApp ne kun ga gashi nan yanda na canza masa suna. So kai ma za ka yi kada wannan application kawai dai ka je ka yi download ɗin wannan application ne. Mun gode da kasancewa da GZ Tech TV.